Ayya, ya naga kayi tagumi. Ba komai, kawai na yi tagumi. Ya zaka ce mun ba komai bayan na ganka a cikin wani yanayi na damuwa? Kawai ka share aboki, da akwai damuwa ai zan gaya maka. Haba dan Allah, ka gaya min, ni bana son in rika ganin ka a cikin wani yanayi wanda ban saba ganin ka ba. To ko da ma na gaya ma, ba za ka iya min maganin sa ba. Ya zaka ce ba zan iya maka maganin sa ba bayan har na zan iya fansarwa domin wanzar da farin cikin ka? Haka ne abokina, ka san me yake damuna? A'a sai ka faɗa. Soyayya ce wadda ba a sa mata doka ta bi. To kaɗan bani labarin koya yake in sha mana. To shikenan, zo mu je in baka, amma ta sigar wake. Oke, to bari in samu guri in zauna. Soyayya ce ta sani na faɗa wannan hali mai wuyar ganewa, mai wuyar ganewa. Babban burina ya rushe haka ban so ba, amma dai nazari haka ne
amma sai dai kash. Wayo ruhi na zafi.